okay. A ƙarin binciken da muke yi mun yi binciki jikinka ko ba haka ba ne? Mun samu kuɗi nawa? 90,000 naira 90,000 kenan ko? Okay. Kuɗin nan na menene? Wasu irin kaya ne? Makamai ne ko? Okay. Flash the money. Remaining magazines. Okay. Full loaded. Bayan wannan kuma mun yi bincike a boot ɗinka, mun ƙara bincike. Mun ƙara samun wasu magazines ga su nan. Guda nawa ne nan kuma? Ɗaya. Wannan fa? Wannan fa? Kafin kirgen da muke yi muna na 100 da nawa? 34. Muna na 135. To, za mu ci gaba da kidayen ayan alshashin ko? Ku aska mun nan. $36 ko? 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 63 mun samu 63 163 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 200 kenan ku 200 okay 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 23 23 ko 223. 223 Yes, 1 2 3 4 5 6 7 8 yanzu muna da magazin guda nawa? Guda 8. Alshashi guda nawa? 223. Kudi nawa? 90. Bindigogi nawa? Guda 4. Kowane bindiga magazin biyu kenan zai dauka. Haka ne. Yawa. Ga layoyi ko? Ga layoyi sham. Ga mai kira kamar na Vaseline. Ga brush. Service. Ga magani nan wanda yake bamu san ko me bane. Haki ne za mu kai sa for forensic analysis. Yawa. Sannan kuma ga SIM card na negotiation. Sannan kuma ga kati nan na Airtel na naira nawa ne? Na naira 200. Kun gama sacin mota? Sannan ku da aiki. Za mu ci gaba da an ƙara samun naira nawa ne nan? Naira 10.
za mu ci gaba da bincikenmu zuwa gobe mu gani ko Allah zai ba mu sa'a mu kama sauran. A yanda na gaya muku, suna na DSP Hussaini Gimba, ni ne sector commander na IGP Special Tactical Squad Kano/Kaduna sector under the command and supervision of DCP Kolo Yusuf. Akwai wani bayani akan wannan bincike da muke yi? Akwai magana nake so. To kai bayani mu je. Magana da nake yi yanzu, kaga sun ci za a zo a ɗauko su kamar gobe. Suna cewa za su samu mota. To in ana barin muna waya da su, shina yiwuwa duka sai a kama su. Za mu ba da ai yanda binciken yayi ka zo. Yanda shi Ali Kwara muka nuna masa hanyoyi, ya ba mu haɗin kai, kai ma ka ba mu haɗin kai don mu samu mu kama wayannan miyagun mutane. Don suna kashe mana ƙasa ne. Abinda kuke yi bai da kyau. Yawa za mu ci gaba da bincikenmu. Me ya complain naka? Complain na kada wanda ya bi an kaje lungun nan. Duk lungun nan mugun lungu ne, gaskiya ba boye. A'a, ba wanda zai ji can. Kai dai a kira su nan su zo. To Allah ya ba mu sa'a. Za mu ci gaba da binciken ko? Kuma mun gode. Wasu layunan sun fi ɗari. Ina layoyin? A cikin motan kuma a gansu? To ku kawo su mu gani. Bari su ma mu sa su a nan gefe ɗaya. Kuma ga yanan sun fi ɗari wannan. Ga su nan dai. To kai direba aka samu wannan layun? Na'am? Duk waɗanda daga kaya dai. Na ce wannan layu ya aka samu su? Wayannan layu na waye ne? To in nasu ne don cikin kayan sa. Ya aka samu su? Wurin bincike aka samu. Na waye ne? Nasu ne. Nasu ne? Ok, to shikenan za mu ci gaba da binciken mu. Gobe insha Allah za mu kama su. In Allah ya ba mu sa'a. Amin, mun gode.